ba a yadda da wannan ba, ko ba a yadda ta yi ƙarin gashi ba. Akwai wani gashi da ake kawo yanzu daga Brazil, to nan na duba intanet sai na bincike akan wannan gashin, ashe siyo shi ake yi, mata suna yin gashi har baya, sai ta je ta biya kuɗi sai a siya, sai a sa kilifa a cire gashin, sai a sa shi a chemical, sai a sa a cikin leda sai a siyar. To nan in sun siya, in aka samu ƙwararriyar mai kitso sai ta dinga ɗaura wancan na waccan matar akan na wannan matar. Yanzu kana taɓa gashin ba na matar ka kake taɓa ba, gashin wata ce a Brazil. Kana shafa gashin Brazil kana jin daɗi, na wata baturiya ce a Brazil kake taɓawa, ba na matar ka bane. Yasa malamai suka ce to abin da yasa aka ce ka a ɗauko gashin wata ɗora akan wata, an tsine wa mai ɗora da wacce ta ɗora. Na farko an yi yaudara, an yi ƙarya, ba gashin ta bane. Na biyu, in an cire gashin wani najasa ne ko ba najasa bane. Na uku, ya halatta wani ya cire gashin kansa ya siyar. Na hudu, lokacin da matarka ta ɗora gashin da ba nata ba, in kana taɓawa gashin da kake taɓawa na waccan matar daidai ne ka dinga taɓa gashin wata mata? To me bambanci tsakanin ka taɓa gashin mace baya kanta da kuma ka dinga taɓa gashin mace yana jikin wata? Yanzu kana shafa gashin nan alhaki ake ta baka, Allah ya isa ake taimaka, saboda gashin matan wani kake taɓawa ta Brazil, ba na matarka ba ne. To me burgewa a cikin wannan? Daga suka ce shi sa shari'a ta ce ka a yi, amma a yi kitso da zare da ulu da leda, wannan a yi gida-gidan nan ya kyau, wannan ba matsala. Amma a ɗauko gashin wata a ɗora a kai, tsinuwa ta tabbata. To kun ga wannan matsala ita ma ana kata. Sai matsala ta ƙarshe,